wannan karan nasara muka samu da taimakonsa da taimakon ilahu ubangiji. Muna godiya gare ka da muka sami waɗannan gaggan barayi waɗanda suka shahara a satar fashi da makami da satar motoci. OC anti-kidnapping wanda kuke gani, wannan bawan Allah da yake tare da ni, mun samu labari na sirri cewa barayi daga Abuja sun sato mota a unguwar Utako ta Abuja. Memba mota ta wani dan majalisar tarayya wanda yake wakiltar kan giwa constituency da ke jihar Kebbi, suka shi gidansa Abuja bashin sun yi harba-harba da bindigu, kuma suka yi musu fashi da makami, suka sato wannan mota da kuke gani kira Toyota Jeep Prado. Sannan suka saci kayayyaki a gida waɗanda suka hada da kayan wuta da sauransu. Allah ya ba mu nasara lokacin da muka samu labari cewa barayin nan kuma sun yi nan ta wajejen Katsina. OC anti-kidnapping da mutanensa suka fita, inda kuma Allah ya ba su nasara. Bacin sun bi su har suka yi harbi tayar wannan mota, kamun Allah ya sa motar ta tsaya, sannan suka kama waɗannan barayi da kuke gani su biyu ga su a nan a hannunmu. Mun yi nasara lokacin da muka samu wannan shi ma a cikin mota. Wannan da kuke gani wata na'ura ce wacce ake sawa a cikin mota. Motar ka koda tana da irin abin da ake kira abin hana satar mota, wanda kamfani suke sakawa, wanda ake ce masa tracker a mota. Idan aka saci motar ka aka sa wannan, to kamfanin tracker ba za su iya tracking din motar ba za su iya bi su bi sawun motar su ga inda aka yi da ita ba. Amma su ma waɗannan barayi sun manta cewa mu ma mun riga mun yi sama da su a irin wannan, saboda haka duk da sun sa wannan abun bai hana mu san inda motar nan take ba, kuma mu bi. Kuma Allah ya ba mu nasara, muka gano inda suke, kuma muka je muka kokarin tsaye da su, suka ki tsaya, muka harbi tayar mota inda motar ta tsaya, kuma suka ruga, muka cin musu, muka kama mutum biyu daga ciki. Waɗanda muka kama a cikinsu zan faɗi sunansu kamar haka. Akwai Aliyu Muhammad ɗan shekara 38 wanda yake a unguwar Sarki Avenue da ke garin Kurmin Mashi da ke jihar Kaduna. Akwai Jamilu Tijjani ɗan shekara 30 wanda yake a ƙarshen waya unguwar Gyaɗi-Gyaɗi da ke ƙaramar hukumar Tarauni ta jihar Kano. Su ne guda biyu muka kama, kuma muna ƙoƙarin kama sauran waɗanda suke tare da su, domin labarin da aka gaya mana su 7 ne suka shiga wannan gida. Saboda haka muna neman mutum 5 daga ciki. An sami wayoyi, akwai lambar mota wacce aka samu ita ma a cikin motar kamar yadda kuke gani. An samu, muna yin kokari domin mu kama sauran membobi da wannan gagarumin kungiya ta 'yan fashi da makami. Mun gode.